Yawwa, yau za mu kafta gasan kalaman soyayya episode 2 wato kashi na biyu tsakanin Ati Abubakar, Tumba Gwaska, Mira, Asmi Wakil, Aisha Humaira da kuma Maryam Keke. Saboda haka za mu fara da Fati Abubakar. Fati Abubakar, mu je kawo kalamanki masu daɗi guda ɗaya. Idan za na kwanta, wajen kashe na ya zuciya. A'a, tab da kyau Fati Abubakar, kin samu 50% wato kaso 50%. Saboda haka kin yi kokari. Bari mu ba Asmi Wakil dama domin ita ma an ga iya nata bajinta. Asma'u, koro kalman soyayyanki guda ɗaya mai kyau, mu ga nawa zaki samu ke kuma. Ka tallafi raina don zuciya soke yi wa horo. A'a da kyau Asma'u, uwar ɗaki na, kin samu 60%, kin yi matukar kokari. Maryam Keke, ke ma koro naki, mu ga nawa zaki samu. Ka wuce ba da kula da jama'ar gari. A'a, tab da kyau Maryam Keke, kin yi kokari saboda wannan shine naki da farko. Saboda haka kina da 40%. Bari mu ba wa Mira, mu ga ita kuma wani irin kokari za ta yi. Mira, kawo naki. A duniya ba da babu kai. A'a da kyau Mira, kin samu 45% duk da shine naki na farko. Ke ma kin yi matukar kokari. Bari mu ba Tumba Gwaska domin mu ga ita iya nata bajinta. Tumba Gwaska, mu je zuwa. Na baka yarda ka ba da kauna da magarar shakuwa. Haba Tumba Gwaska, kin fa dade kina abin nan amma ki samu 35% kaso 35 gaskiya baki kokari ba. Aisha Umaira, ke ma karki bin kunya dan kin dade kina yi. Mu je zuwa. Da na shigo zan mu baya a rayuwa da kai ne riba. A'a da kyau manyan mata wa ɗaki na ta samu 70%. Wallahi kin matukar kokari kin biya min. Saboda haka mu haɗa na uku domin jin wane ne zai zo na farko.